ƙashin gwiwa ba mai ka zamo dirka ba mai zuwa ya matse ba ba mai marga-margan dutse ne ya wuce ka tantanwa ba mai ka baro 'yan turku da rani suke da shandawa ba mai mai malamurgu in ba ka ba batun sanwa ba mai wasu sun kyale wake wai suna fitar kowa ba mai mai kasar riyo ba bauna maki sake bauna ba mai malabu wani kai huri ka da awo da mai jaruman gwamna dan jihar ka ka kyautata mai a dankali sunan karimi kana da komai na bona halken gari maganin makiri shirin ka ne zahiri ba batun jinkiri kiɗa kamar tambari mai wuyar zunguri wani mai wala mun bari mai abin faharan bunu masu daman da hauri mai malagun kai ba ka jaja a wai da wuni mai malagun dan kai ke da ƙauyaku har da birni mai malagun gatar su dambala har da sani mai malagun wani ne ayyukan ka sun firgita ni mai malagun kai ne damuna na shayar da rani mai malagun a hawan gwamnatin ka ka raya noma mai malagun harkar lafiya da kwarin su suma mai malagun fannin ilimi ina ma mai malagun da harkar tsaro ku an sallama ma mai malagun kuma yan kasuwar mu sun daina fama mai malagun yan fansho suna a gaishe ga suma mai malagun wannan tituna ana ajin tunama mai malagun albashin ma'aikata babu fama mai a malagun fannin aske jihar mu ta kara girma mai malagun sai murna hagun ya ta ya dama mai malagun kai ne kare ni dalibai har su girma mai malagun kuma ka yanta malaman na su suma mai malagun masarautu na yaba sun baka girma mai malagun yan kullum kana kulawa da suma mai malagun dan Allah gwamna ne mu mai malagun amanar gaidan mai mala na fadar gaidan minista gaidan da mai mala da halin gaidan hakuri ga kyakkyawan zuci Ibrahim gaidan mai mala gwamna ya dumbu ni ya yi gadon gaidan kuma amana ga sannata a Mustapha Musa mai malagun wanda ya taso da kwarjini ya yi musu nisa mai malagun Musa Mustapha gwanin dan siyasa mai malagun kun ji amana ga buba dambu a Hausa mai malagun na buba ya dumbu ni da zurfi da yasa mai malagun ga wakar mai mala da na iyo rahusa mai malagun kan ka san kai akai wasu una agogo mai malagun mai wani aiki kake kamar karka waigo mai malagun masu adawar ka gwamna ka kai su gongo mai malagun kuma komai shirin su ka fi su ungo mai malagun domin ba haɗin gajere da dogo mai malagun idan kuma ƙarya nike a zaga a zago mai malagun layin da ba ka so nan shi kanku mai malagun mai mala mai kula ya kula yarda ya tattala mu kuma dangwala ayo ba kowa ya karba ba batun duba mai mala ba ya roba sassabe ba haro ba lallabe ba kunshi ba ragumi ba doki ba wanda dan bai gane ba ba batun zan bude ba dan ba za su fahimta ba tukatan ba lilikatan mai mala ya zama fitan kura karyar makaryatan taimako ko ma'aikatan to a rere mai mala ya halka gari ga muzuta ta da kuri ba gara kuma babu sari ai dubu ta zarce dari da dabbaci gwamna ku kai da dabbaci gwamnan ganyo mataimakin gwamna mataimakin gwamnan ganyo ga faranar bande dan kuma
Zalla. mai dukan kasa na italla Zalla. protocol darakta kofar da arziki ya bulla Zalla. da na sawo mai riga doguwa ba kya yanga hajja fatima mai riga kin zamanto ta zuga mai riga can fadar oga to ina buba Yaro da mai mana ya dubo ne. mai farar lamba Ɗakin zuma da kai ne amfani. ba shi kankan ba Buba na mai mana Ai, kai. ne. mai mala kauran kirya mai cika kar tarbiya ga kawai ci ga kunya ai farar rani ya laya rijiyar gefen hanya wanda ya san gogayya shi ya doso sun juya apc mu a yau ba apc san mun cashe masarar mu ga zabatan no canji makiya ku ja birki can mun yarje za mu goyi baya cancan jagora mai malabujin ne mai gaskiya Ya mai mana, mai mana bone. auduga sai da an gulya wannan ya ba mai malabu ne Auduga sai da an a gwarya. yau ba birni da ƙauyen ta gwamnamin ko da aikinka Mai mana bone. auduga sai da an gulya Da mungo da aikinka. Kai nisa wa yanzu batun da kai dan halali ne Mai mana bone. da ko ina an yi shaidar katin da kai dan amana ne Auduga sai da an gwarya. bayan da ka ilke dan zabuwa jiki na yi akwai zane Mai mana bone. kaga yan ban da yan zamba babu mai so mabuge ka Mai mana bone. auduga sai da an guriya Da mungo da aikinka. masu nema da sabu muke tafe ya ku zo amshi Mai mana bone. to a sai rago a sai dankali idan kan batun koyi Auduga sai da an gwarya. da shi bani in yayi bani ko gaban bani za a nuna shi Mai mana bone. mai mala ai bani ne ayo bako mai adawar ka Mai mana bone. auduga sai da an guriya Da mungo da aikinka. shi mafarkin mutanen kwarai yana nuna hakun ne Mai mana bone. ga mafarkin jihar yau ya zamo zahirin zaune Auduga sai da an gwarya. tunda zancen siyasa ake ta juya ne Mai mana bone. da duk za ta juya wa mai bala ba a rena ka Mai mana bone. auduga sai da an guriya Da mungo da aikinka. shi fara'ar rai da kungan shi ai daban in yayi da dan koyo Mai mana bone. nemi labari gun mai dakuna kasan inda ke yoyo Auduga sai da an gwarya. mai bala ya zama gatan na yau baya da su wayo Mai mana shi jihar shi ta fara nuna shi komai adawar ka Mai mana bone. auduga sai da an guriya Da mungo da aikinka. to a wannan wakar in kun ga buba na ba shi baiti Mai mana bone. buba in an za ka je wani tubani ma karafa ni Auduga sai da an gwarya. buba ya dambu ni ina zanen da kai ba a rena ni Mai mana bone. buba amana ga mai malabu ni dole ko wa ya gale ka Mai mana